Kina fushi da shi, shi ma yana fushi da ke. Kuna rayuwa a cikin gida ɗaya a matsayin ma'aurata, amma kowa harkar gabansa yake yi. Babu mai shiga harkar wani tsakanin ke da shi. To amma ke a matsayinki na 'ya mace mai rauni, abin duk ya biya dame ki. Har kullum fata kike ku shirya. Gashi kuma ba kya so ki je ki tare shi, ko irin yanayin mazan nan ne masu zafi waɗanda in aka ba su haƙuri yanzu nan sai a daɗa harzuƙa su. A'a, ke kin fi so ya zo ya neme ki ku samu maslaha. To zo, matso kusa. Zo na ce in koya miki yanda za ki yi domin neman shawo kansa, ya zo da kansa ya nemi shiri. Na ce ya nemi shiri da kansa, mace ce fa ke. Akwai wasu abubuwa da za ki yi wanda insha Allah idan kika gwada yin su da kansa zai nemi shiri. Kafin mu shiga cikin shirin, kar ku manta har kullum kuna tare ne da Women Value, wato wannan dandali namu da muke magana akan gyaran aurenmu, gyaran rayuwar mu, hamma da gyaran zamantakewar mu. Har kullum babban burina shine mataye su kasance cikin samun maslaha a gidajen aurensu. Waɗanda kuma ba su yi auren ba yanzu suke ƙoƙarin shiga, su shiga cikin nasarori da samun zaman lafiya da fahimtar juna. Zama na jin daɗi da kwanciyar hankali. Shi yasa idan kin kasance ba kya cikin wannan page namu na Women Value, to magana ta Allah kin yi missing, kuma zan so a ce kin kasance a cikinsa. Kar ku manta, muna nan dai a daidai wannan lokaci muna ci gaba da yin 30 days challenge ɗinmu na ƙanshi, wanda muka fara shi daga jiya. Kuma insha Allah kwana 30 muna yin sa domin rikita su, gigita su, janyo hankalinsu, mu gani wace irin maslaha za mu samu a cikin al'amarin yin amfani da ƙamshi domin jan hankalinsu da dawo da martaba aurenmu. Ga masu buƙatar kayayyakinmu suna nan available, kayan ƙamshi na musamman wanda aka samar da su da zuciya ta musamman domin tunanin neman maslaha. Ga mu shiga cikin gundarin shirin. Ke ce kuka ɓata da shi kuma kina so ku shirya, amma kina so shi da kansa ya dawo domin neman shirin. To fa kina da hanyoyi da dama a matsayinki na mace. Ai ke mace ce, kina da hanyoyi da dama da zaki ja hankalinsa ya zo ya dawo gare ki a nemi shiri. Da farko ina so da zarar kin gama jin wannan bidiyon, to nemi turarurrukanki na musamman irin namu na Women Value. Hajiya, yamman nan tana yi daidai lokacin da kika san cewa ya kusa dawowa gida. Ina so ki bi lungu da saƙo na gidan. Daidai da ban ɗaki ban ɗauke miki ba, ki banka waɗannan turarurruka. Kin san me nake so? So nake da ya shigo cikin layin ya ji wani daddaɗan ƙamshin turare na musamman yana bugun hancinsa. Bayan ya ƙaraso cikin layin sosai ƙofar gida, ya ji cewa ashe ƙanshin nan daga cikin gidansa yake tashi. Idan kuma gidanku ya kasance irin babban gidan nan ne wanda ake zuge gate, to ina so da zarar an ɗaga masa gate ya shiga cikin gidan, ya ji wannan ƙamshi ya daki hancinsa. Ba a nan gizo ke saƙa ba, sai ya sako ƙafarsa cikin falo. To a lokacin zai gane cewa ke ɗin fa ba wacce ya sani ba ce jiya, wacce yake fushi da ke. Ya ji labulayenki ƙamshin da suke fitarwa daban, kujerunki ƙamshin da suke fitarwa daban, asalin falon da kafet da komai ƙamshin da suke fitarwa daban-daban ne. Duk wannan a cikin planning ɗin da muka shirya kenan na neman jan hankalinsa a samu maslaha daga wancan saɓani da aka samu. Bayan wannan za ki fito masa da wani kyakkyawan dressing na jan hankali. Aja ban face miki ki ɗau atamfa ki buga ba dole, amma ita kanta atamfar akwai kalolin ɗinkunan da ake mata na jan hankali. Riga da skirt, riga da wando, dogayen riguna irin fitted gown ɗin nan wanda za su fitar da komai, dukkanin wani izhari da idgami da yake jikinki ya fito waje. Idan kuma kina da ƙananan kaya ki ɗauko su ki buga su. Riga da skirt ne ko riga da wando ne, ki buga abinki. Ki ɗauko gashin nan naki, in Allah ya sa masoyin gashi ne, ki masa dressing, ki sami irin gel ɗin nan da ake gyara gashi, ki kwanto da wani a samanki yana ƙyalli. Idan kuma masoyin kitso ne, kafin ya dawo dama ki sa a yarfa miki ƙananun kitso ki zubo su. Hajiya, sannan ki baɗaɗa turarurrukan nan, humrorin nan kala 4 zuwa 5 ko 6 ma. Ki zuba su a jiki. Daidai lokacin da ya shigo falon nan, ko da ba kwa magana kuna fushi, yi sauri ki fito. Ki zo da saurinki ki karɓi kayan da ya shigo da su a hannunsa. Jaka ce ko leda ko ma mene. Sannan a sanyaye cikin rissunawa ki ce ranka ya daɗe, barkanka da zuwa, barka da dawowa.
yayin da zai kalle ki, ko da zai kalle ki ne da irin sigan nan ta fushi fa nake da ki, ko da harara zai kalle ki, to amma ke yanayin kallon da zaki masa, ki rissunar da idonki, ki ɗan kwantar da shi kuma ki kashe shi ta gefe, yanda kallon zai zama irin kallon nan mai cike da soyayya. Karɓi jakar ki nemi guri ki ajiye ta, sannan shi ma na san a lokacin zai iso ya samu guri ya zauna. Ki sake kallonsa da irin wannan kallon, ki yi murmushi mai cike da ni'ima. Murmushin nan naki wanda kika saba ki ne masa lokacin kuna saurayi da budurwa. Dama dai na san cewa kafin sannan kin gyara fuskarki, ta sha kwalliya. Ina so ki gyara fuskarki, ki mata kwalliya, amma ba fa irin kwalliyar nan da ake ta shirme ba, wanda mutum zai ga matarsa ya kasa gane ta, ko kuma 'yan gidanku su ganki su kasa gane ki saboda kin baza hodar har ta yi yawa. Irin kwalliyar da ake wa amaranmu ne yanzu ba ita ba. Ki kwalliya na tsantsiyar kwalliya, ki gyara fuskarki, ki saka jan baki. Maza da yawa suna son jan baki, wasu suna son kwalli. Kin buwa wace irin kwalliya ce take rikita mai gidanki? To kin ga a daidai lokacin da kike wannan murmushin, kwalliyar nan zai dinga bi yana kalla, tun daga fuskarki, jikinki, kanki da sauransu. A daidai wannan lokaci sai ki juya. Yau tafiyar da nake so ki yi classes, ko kuma in ce luxury. Za ki juya ne kina wata kalar tafiya wadda kika san cewa dukkanin jikinki zai dinga ba da wani irin rausayawa wacce za ta ɗau hankali. Ba wai irin tafiyar da kike yi ba a matsayinki na awon igiya a cikin gidanki, ko ta mutu ko ta yi rai. A'a, yau so nake ki siyo tafiya 'yar kanti, ita zaki, amma da Allah please a kula. Kake salon tafiyar da kuma zai firgita shi ya fara tunanin cewa ko ba lafiya kike ba. No, na san cewa kin san yadda zaki ki rausayar da jikinki irin dai yanda matan waje suke yi domin ɗaukar hankalin mazajenmu idan sun fito. To yau irin ta nake so ki wa mai gidanki. Kina shakara, haka zaki tafi ki je ki nemo ruwanki mai sanyi, ko lemonki mai sanyi idan masoyin tea ne, duka dai abin da kika sani. Idan falon ku da fanka ko AC, kunna masa. Da ƙarawa ma ki samo ɗan kyakkyawan mahucinki ki zo ki zauna kusa da shi, ki dinga fifita shi a hankali. Na san zai yi dariya ya ce to yau kuma lafiya? Haka zaki kalle shi cike da murmushi, ki rissunar da kai. A zuwan ke fa baki ma da abin da zaki iya cewa, kawai kyautatawa ce dai ta bijiro. Amma idan zaki ɗago kan, ki ɗago kanki cike da yanayi na bada tausayi. Irin to ke faɗin nan tausayinsa kike buƙata, kawai abin da kike buƙata ya tausaya miki. To bayan duk wannan, na san da kansa zai karyo, kuma ƙila ma zai miki tambaya, wai yau ya aka yi ne? Sai ki ce ranka ya daɗe, farin cikin rayuwata, hasken rayuwata, na gaji da zama da kai a cikin yanayi na kai kana fushi da ni ina fushi da kai. So nake komai ya wuce, mu dawo kamar yadda muke da. Kuskure kuma da aka yi idan shi ya miki, ki nuna masa cewa kar ka sake min irin wannan kuskuren, domin ban ji daɗinsa ba. Duk shi ya janyo wannan matsalar, ya sanya ni cikin damuwa, ya sanya ni cikin tashin hankali. Sai yanzu na gane cewa zama ba tare da farin ciki tsakanina da kai ba ashe tashin hankali ne a gare ni. Yallaɓai kenan. Waɗannan maganganu fa daɗi za su yi masa, zai ji sanyi har cikin ransa, ko da bai nuna miki ba a lokacin. Wallahi sai ya zauna ya yi tunani a kansu. 'Yar uwa, ba na so na kai ta da nisa. Daga lokacin da wannan abu duka ya faru, to fa ina mai tabbatar miki cewa zancen fushi, faɗa, tashin hankali, damuwa, gaba, duka an kawo ƙarshen su. Yanzu kuma za a sake sabon lalani na soyayya. Ina fata 'yan uwa mata waɗanda kuke cikin kwatankwacin irin wannan damuwa ta samun rigima ko fushi, rashin jituwa tsakaninku da mazajenku, za ku ga da wannan abu da na kawo shawara ce ba umarni ba. Women Falo ke magana. Women Falo alkhairi ne a gare ku mata. Na gode.